Ku yi tunanin wani sarki wanda ya mallaki rabin zinarin duniya a ƙarni na 14. Ya rarraba wannan zinarin a hanyarsa ta zuwa Makka, wanda ya sa tattalin arzikin ƙasashen duniya ya taɓarɓare a wannan lokacin. Wannan shine Mansa Musa, sarkin daular Mali, wanda ake ɗaukarsa a matsayin mutumin da ya fi kowa arziki a duk tarihin duniya. Dukiyarsa da darajarta a yau ta kai kimanin dala biliyan 400 ko fiye da haka. Amma yanzu a shekarar 2025 wani mutum da ya tsallake wannan adadi, watan Elon Musk, wanda dukiyarsa ta kai dala biliyan 600 ko ma fiye da haka, ya zama mutum na farko a tarihi da ya kai wannan matsayi saboda nasarorin SpaceX da Tesla. To tsakaninsu su biyun wane ne ya fi arziki da gaske? A yau za mu bincika labarinsu dalla-dalla, mu kwatanta dukiyarsu, mulkinsu da tasirinsu a duniya, kuma za ku ji abubuwan ban mamaki da za su sa ku wani tunani sosai. Da farko mu fara da Mansa Musa, sarki na daular Mali a ƙarni na 14. An haife shi ne a shekarar 1280 kuma ya zama sarki a 1312 bayan ɗan uwansa Abubakar na biyu ya tafi balaguro a tekun Atlantika bai dawo ba. Mansa Musa shine sarki na tara a daular, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan dauloli a tarihin Afirka. Daular Mali ta mamaye yankuna masu yawa daga tekun Atlantika har zuwa Niger na yanzu, ta haɗa ƙasashen Senegal, Kenya, Mali, Burkina Faso, Niger, Gambia da Guinea-Bissau har da Ivory Coast. A lokacin mulkinsa, daular Mali ta kai ƙololuwa kuma ita ce tafi kowane arziki a duniya saboda alƙalma sun bayyana haka. Dukiyar Mansa Musa ta zo ne daga zinare da gishiri. Daular Mali ta mallaki kusan rabin zinaren da ake samu a duniya da aka sani a wancan lokacin. Ma'adinan zinare a yankunan Bambuk, Bure, Wangara sun kasance a hannunsa, kuma gishiri daga Sahara ya zama muhimmin kayan kasuwanci. Har ila yau ya karɓi haraji daga kasuwanci da yankuna ta yamma wanda ya mamaye gaba ɗaya, kamar Timbuktu da Gao. Ba kuɗi kawai ba, dukiyarsa ta haɗa da ikon sarauta, ƙasa, bayi da kasuwanci. Wasu masana sun kiyasta dukiyarsa a yau ta kai darajar dala biliyan 400 zuwa biliyan 600, amma wasu suna cewa ba za a iya auna ta a daidai ba saboda ta fi kowane abu da muka sani. Abin da ya sa Mansa Musa ya shahara sosai shine hajjinsa zuwa Makka a shekarar 1324. Ya tafi da ayari mai girma, mutane 60,000, bayi 12,000, raƙuma guda 100 masu ɗauke da zinari bandin guda kusan kimanin 300 kowanne. A hanya, musamman a birnin Kahira na Masar, ya rarraba zinari mai yawa har ya sa farashin zinari ya faɗi sosai, kuma tattalin arzikin Masar ya lalace na wasu ɗan shekaru. Ya ba da zinari ga talakawa, masu ilimi da sarakuna, kuma ya gina masallatai da makarantu. A dawowarsa ya ɗauki masana daga Masar da sauran ƙasashe don su gina birnin Timbuktu ya zama cibiyar ilimi a duniya, inda ake koyar da addini, kimiyya da fasaha. Mansa Musa musulmi ne mai kishi da addini, kuma ya yada musulunci a daularsa ta hanyar gina masallatai da tallafawa malamai. Mansa Musa ya yi mulki har zuwa shekarar 1337, kuma bayansa daular Mali ta ci gaba da wanzuwa, amma ta soma raguwa bayan wasu shekaru. Kan maganar arziki kuwa, dukiyarsa bata dogara da hannun jari ko kamfani ba, sai dai albarkatun ƙasa da ikon sarauta. Wannan ne yasa wasu ke cewa har yau shine mutumin da ya fi kowa arziki a tarihin duniya, domin ba za ka iya kwatanta zinarin da ya mallaka ɗin zamanin daidai ba. Yanzu mu juya zuwa Elon Musk, mutumin da a yau ake ɗaukar sa a matsayin mutumin da ya fi kowa arziki a duniya. An haifi Elon Musk a shekarar 1971 a birnin Pretoria, Afirka ta Kudu. Iyalansa sun kasance masu kuɗi. Ubansa, Errol Musk, injiniya ne mai nasara, kuma suna da hannu a ma'adanan emerald. Elon ya koyi karatu a Afirka ta Kudu, sannan ya koma Canada saboda mahaifiyarsa 'yar Canada ce. Daga nan ya je Amurka, inda ya karɓi digiri a fannin physics da tattalin arziki daga Jami'ar Pennsylvania a shekarar 1997. Farkon hanyarsa ta samun kuɗi ya fara ne da kamfanin intanet. A 1995 ya kafa Zip2 tare da ɗan uwansa Kimball, kamfani na jagoran birane a yanar gizo. A 1999 sun sayar da shi ga Compaq bisa dala miliyan
307 kuma Elon ya samu dala miliyan 22. Bayan haka ya kafa X.com kuma ya haɗu da Confinity ya zama PayPal. A 2022 eBay ya sayi PayPal bisa dala biliyan 1.5 kuma Elon Musk ya samu dala miliyan 175 da wannan kuɗin ya saka hannu a kamfanoni masu girma. A 2002 ya kafa SpaceX, kamfanin nasarar samaniya da ke kera roka da jiragen sama. Tun daga farko SpaceX ta samu nasarori masu yawa. Elon yana kashi 42 na kamfanin. A 2004 ya saka hannu a Tesla, kamfanin motocin lantarki, kuma a 2008 ya zama shugaban Tesla ta girma sosai musamman bayan samar da Model 3 da sauran motoci. Kuma a yau darajar ta kai triliyan 1.3 ko fiye da haka. Elon yana da kashi 13 na Tesla wanda ke bashi kuɗi mai yawa. Baya ga waɗannan, Elon yana kamfanoni kamar XAI, Neuralink na haɗa ƙwaƙwalwa da na'ura, da Devouring Company na tuno ramuka. A 2022 ya sayi Twitter, yanzu ana kiranta da X, bisa dala biliyan 44. Dukiyarsa ta zo ne daga waɗannan kamfanoni musamman Tesla da SpaceX, inda hannun jarinsa ke karuwa da sauri saboda nasarorin wannan kamfanoni. A watan Disamba na 2025 an kiyasta dukiyarsa ta kai kimanin dala biliyan 600 ko fiye da haka, bisa bayanai na Forbes da Bloomberg, wanda ya sa ya zama mutum na farko a tarihin zamani da dukiyarsa ta tsallake kimanin dala biliyan 600. Elon Musk ba kawai mai arziki ba ne, shi mai hazaka ne wanda ke son canza duniya. Yana son sa mutane su zama a Mars ta hanyar SpaceX, yaƙi canjin yanayi da Tesla, da haɓaka hankali na wucin gadi. Ya yi aure sau da yawa, yana da yara da yawa, kuma yana da ra'ayoyi masu ban mamaki game da siyasar fasaha da makomar ɗan adam. Yanzu mu dawo maganar mu, wane ne ya fi arziki, Mansa Musa ko Elon Musk? A ra'ayi na farko, ba kamar yadda mutane da yawa ke tunani ba. Elon Musk dukiyarsa a yanzu ta fi ta Mansa Musa bisa kiyasin yanzu. Elon Musk shine mutumin na farko a tarihin duniya da dukiyarsa ta tsallake dala biliyan 600. Shi kuwa Mansa Musa, ko da aka kiyasta dukiyarsa a yau daga biliyan 400 zuwa biliyan 600, amma wasu masana suna cewa ba za a iya kwatanta daidai ba saboda lokutan sun bambanta. A ra'ayi na biyu, suna ganin Mansa Musa har yau shine mafi arziki saboda dukiyarsa ba kuɗi ko hannun jari kawai bane, sai dai ikon mallakar zinari, gishiri, ƙasa da kasuwanci. Ya mallaki rabin zinarin duniya a lokacinsa, kuma idan aka kwatanta da tattalin arzikin duniya a lokacin, dukiyarsa ta fita kowane sarki. Elon Musk kuwa dukiyarsa ta dogara ne ta hannun jari wanda zai iya raguwa idan kasuwa ta faɗi. A ƙarshe, kwatancin ba shi da sauki saboda zamanin sun bambanta. Mansa Musa ya canza duniya ta hanyar addini da ilimi, ya sa Afirka ta zama cibiyar ilimi. Elon Musk yana canza duniya ta hanyar fasaha da sararin samaniya. Dukansu sun kasance manyan mutane a lokacinsu, kuma suna koyar da mu cewa arziki ba kawai kuɗi ba ne, sai dai abin da ka iya yi da shi. Ko Mansa Musa ko Elon Musk sun nuna cewa hazaƙa da kwatso na iya sa ka kai kololuwa inda ba ka zato. Idan wannan labarin rayuwarsu ya ba ku sha'awa, idan Allah ku danna mana subscribe sannan ku share domin wasu su amfana. Ya kuke gani, shin Elon Musk da Mansa Musa waye fa wani arziki?